الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. ‘yan uwa masu kallo da sauran mu a wannan tasha mai albarka Africa TV3 a shirin da muke kawo muku na Mutaru Mugyara wanda cibiyar nasiha wato nasiha foundation ta dauki kawo muku karatun littafin mu na riyadul muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki su yi hani daga mummuna. Hadisi ne yau da za mu tashi hadisi na 6, zai magana akan mummunan uquba, mummunan azaba da Allah SWT zai yi ga wanda yake umarnin mutane da kyakkyawan aiki baya yi, kuma yana hanin mutane daga mummunan aiki amma shi yana aikatawa. Don haka abin da ke wajibi gare ka dan uwa mai umarni da kyakkyawan aiki mai hani daga mummuna, yi iya ƙoƙarinka ya zama ga mataki na farko gare ka shine ya zama kana hani daga kana aikata abubuwan da kake umarni da su, kuma kana iya ƙoƙarinka na ka hannu da abubuwan da kake hani daga gare su. Mun gabatar ba wanda yake ma'asumi, ba wanda yake baya yin zunubi, kuma za mu ce sai mun daina zunubai gaba ɗaya ba sannan za mu yi umarni da kyakkyawa ko kuma mu hani daga mummuna. Bal malamai sun ce ko aikin da kake yi mummuna ka yi ƙoƙari kai ma ka hana akan shi, amma yi ƙoƙari kai ma ka tuba, domin an umarce ka dama daga tuba zuwa a gare shi, ba ce ka doge akan shi ba. Duk zunubi Allah SWT yana yafewa yana gafartawa idan mutum ya tuba zuwa gare shi, ko da shirka zai gafarta mashi idan ya tuba. Wanda bai gafartawa shirkan da mutum ya mutu yana yi, to wannan baya gafarta mashi. Su da haka iya ƙoƙarinka ka hannu daga abin da kake umurta da hannu alkan shi, kai ma yi ƙoƙari ka hannu. Umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna kariya ne ga kowa ce gare ka kai ma wajen zabura ka dinga ayyukan da kake faɗakarwa a kansu. Ka ce a yi azumin nafila, a dinga adkar, a dinga karatun Qur'ani, kai ma zai baka daman cewa ka dinga yi idan dai daga zuciyanka maganan ta fito. Ka ce a hannu a daina kaza, a daina kaza, kai ma zai baka dama da yunkurin kana kokari ka daina wannan al'amari in kana yin shi, idan baka yin shi ka nisanta zuwa daga gare shi. Don haka wannan hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Usama bin Zaid radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu yu'ta bi rajuli yawm al-qiyamah فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار بالرحى فيجتمع إليه أهل النار فيقول يا فلان ما لك ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول بلى كنت آمر بالمعروف ولا آتيه وأنهى عن المنكر وآتيه. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Usama da ya rawaito daga wurin shi ce naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da mutum ranar alkiyama, wani mutum ko mutum wanda yake sananne ga mutane, fa yulqa fi nar, a jefa shi cikin wuta, fa tandaliqu aktabu batni, sai hanjin cikin shi su fito. Tandaliq ma'ana fitowa, su fito, aktab hanji. Fa yadugu biha kama yadugu al-himaru bi raha, sai wato ya dinga yawo da ita, ya dinga jujjuyawa kamar yadda jaki yake juyawa da raha, wato igiyan da aka ɗaura ko abin da ake sa ya dinga jujjuyawa. Idan muka san wanda suka san ana mazan kwaila, inda ake fitar da mazan kwaila ko kuma inda ake alawa ta rake, idan aka sa akwai dabbobi da ake ɗora wasu dinga jujjuyawa, su je su jujjuya har a fitar da wato wannan ruwa daga cikin rake. So wannan shine sifan yanda shi ma zai dinga juyawa, yana wato jujjuyawa cikin shi na murdawa, saboda fitansu da ƙarfi ne. Fitansu ba fita ce ta kwarara ta rahama ba,
wannan fitan tana ba shi wahala shine zahiri, kamar yadda malamai suka ce yana jujjuyawa ne saboda tsananin wahalan fitan hanjin daga cikin shi. sai wa'inda suka san shi su ce, ya fulan me ya same ka, ba kai ne kake umurtan mu daga kyakkyawan aiki ba, kana cewa kuma mu banka za mu muna, me faru ne kai ga ka cikin wuta kuma ana maka irin wannan azaba? Sai ce na'am, na kasance ina umurtan ku da kyakkyawan aiki ba na aikata shi, ina hana ku daga mummunan aiki kuma sai na aikata. Shi yasa Allah SWT yake mashi irin wannan azaba. Wannan hadisi mai tsoratarwa ne, sannan mai zaburarwa ne. Yana tsoratar da mu cewa mu yi iya ƙoƙarinmu mu tuba zuwa ga Allah SWT ga dukkan laifukan da muke yi, mu iya ƙoƙarinmu mu zo abubuwan da Allah SWT yake so. Sannan yana zaburar da mu akan cewa dole mu tashi tsaye, mu yi yaƙi da kanmu da zukatanmu akan su bar son rayuwarsu, mu yi yaƙi da kanmu zuwa ga mu zo da abubuwan da Allah yake so komai wahalarsu, mu hannu da abin da Allah SWT yake ƙi komai daɗin shi da muke ji, domin gujewa wannan azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kamar yadda muka ambata, wannan ba dalili ba ne da zai sa a ce ba za mu yi umarni da kyakkyawan aiki ko mu yi hani daga mummunan aiki ba. Matukan muna muminai, Allah SWT ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika sayarhamuhumullah. Muminai maza da muminai mata suna kaunan junansu, kaunan junansu yasa ba za su ga munkari ba face sun hani, kuma idan suka ga ma'arufin da aka bari ba a yi abu na gari za su zaburar da mutane su aikata shi, idan suka kuma munkarin da ake yi wanda Allah baya so za su yi kokari su hana mutane. Wannan shine sifan muminai na gari. Allah ya ce wa'annan da suke haka Allah zai yi musu rahama, zai saukan musu da rahama a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Su da haka wannan hadisi tsoratarwa ne da ƙara sa mutum ya jajirce, domin tabbas idan ya zama duk abin da tun a nan duniya aka fahimci cewa abin da kake cewa a yi kai ba ka yi, abin da kake hannuwa mutane ba za su ɗauki maganarka ba, kuma zai sa ka zubar da kima abin da kake ɗauke da shi wajen da yawa daga cikin amawa waɗanda ba su san kima da daraja na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shari'ar Allah subhanahu wataala. Duk wanda ke takaita shari'a gare ka yana ganin kai ne shari'a, don haka abin da ka yi to zai rudu da abin da kake yi shi ma ya dinga yi, so ka jawo fitina ga a su, ka jawo fitina ga addinin ka jawo fitina ga kanka. So Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya ba mu kariya, ya sa mu dace domin mu dinga aikata abin da Allah subhanahu wataala yake so. Daga cikin fa'idodin da za mu samu a cikin wannan hadisi, mun ga azaba mai raɗaɗi ga wanda yake umarni baya yi, yake hani kuma yake aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ku da ku imani me yasa kuke faɗa abin da baka aikata? Sai ya ce me kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Zunubi ne babba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ku dinga faɗan abin da ba ku aikatawa. A ciki akwai suka kai tsaye da ƙi ga irin wannan aiki na wanda yake umarni da kyakkyawan aiki baya zo mashi kuma ya hani baya aikatawa. Da aka ce na kasance ina umarni a cikin hadisi da kyakkyawan aiki ba na yi, yana nufin farilloli, domin Allah SWT ba zai azabtar da shi ga abin da yake makaruhi ko kuma barin mustahabbi ba, don haka wajibai ne baya zo musu. Haka munkar din da yake hanawa kaba'ir ne, yana hanawa kuma sai ya zo musu. Allah SWT ya ba mu kariya, ya sa mu dace. Wannan shine wannan hadisi mai ban tsoro, mai tashi hankali, kuma sannan mai zaburarwa. Yana nuna mana cewa kira zuwa ga addinin Allah da kuma umarni da kyakkyawan aiki da hani wata hanya ce ta ba kanka kariya da kanka. Idan Allah SWT ya taimake ka da kai da iyalanka sai ya zama kun zama safe, domin kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka gani cewa a gidan shi ma Allah ya faɗa mana cewa, ya faɗa wa matan shi cewa duk wanda ta zo da alfasha za a ninka mata azaba. Haka Umar bin Khattab yake cewa iyalan gidan shi duk na umarni da wani abu
a cikin al'umma kuka ƙi ko kuma na ce a hannu aka kuke hannuwa, to zan ladabtar da ku ladabtarwa ninkin wanda zan yi a waje. Domin me, iyalan gidanka su ne ya fi kamata aka cewa sun wato gettu, sun kama hanya, ka iya ɗora su akan daidai wanda mutane za su yi koyi da su. Shi sa Abdullahi bin Mas'ud wata rana yana magana akan hadisin cewa ba a ƙarin gashi, ba a kaza, ba a kaza. Wata mata ta ce ai iyalinka suna yi, ya ce je ki duba. Ta dawo ana ce mata ummu yaqub, ta ce lalle ban ga suna yi ba, ce da kin gani da na ce ta tafi gidansu. So don haka iyalai ka yi ƙoƙari ka getta kanka, ka getta iyalanka, ka ɗora su akan daidai su bi tafarkin Allah subhanahu ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka, ya baka kariya. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine hadisin mu na wannan yini. Tambayan da muke da ita a cikin wannan hadisi ita ce wani ma'aruf ne wannan mutumin ya bari, wani munkari ne, nau'in munkari ya zoma wanda ya sa ake mashi irin wannan azaba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.